sannan adaliya mai tawakkaliya bayan iskiliya kana ta walwali kere ne kere an mai gidan da aka shiga gaba ai kere da wanga abi wallahi sai an dauki mataki wallahi a ce wanga mutum guda ya zo kabul guda ai ni bokan wuciya ma wanga harka sai ka ci abu ai halki wallahi to ba mu yadda bokan ma so nake mai wani wallahi ruwa da aka yi sai an yi a radio asali ba za a fi ka ba wanda mata walle mu gaida shi zuwa ne ku wannan gari ne banya babu wani babba a nan kai ni ku zo ku zauna harka anya ta yi ce ni ko ya koma gida faɗa muna me yake tafe da ku ya man bismillah ka sani na mace bayani wallahi na mace ce ma ai ba wanga magana ni ku zo ku ga da ce ma kai ce mu ka je dai kamar bayani dalla da zai gane wa ku gaggauta faɗa Allah bai ni nan da gani na ɗaya ne daga cikin an takarar kamce ɗaya ciyaman da na gagari kawai na moda ciyaman wallahi ni ma takarar ciyaman nika so shine na ce bari in taho wurin ka kun sai da abun da za a yi kamar a yi yawa ba ka da damuwa da in ma an ka ci ciyaman in kuɗi na wuri ne da rinka zuwa wurin ka zane ka zuwa wallahi ina jinka so nika zama in ci ciyaman in ciyaman in dan na gwari za ka samu in ciyaman in ba tsari ka samu yawa ciyaman in billashe za ka samu billashe duduwa nan ƙaramin aiki ne duk ka samu ke ba wannan gura an mu mutuwa da shi wallahi dole sai an hode ka san ni ma ga shi nake yin siyasa wallahi Allah nan ai ba mu Allah ai shine wallahi ba bari ne so ni kai in ga nahi kika shehu ni ka so wannan ya fi ƙarfin mu wannan yana riƙe da Allah ku tashi ku bani zuwa rumbo ka su kubre ni waka yi ma san da ban Allah nan wallahi ka shehu kai ma sauran wannan kai ji ka shehu ka san wallahi ya rike Allah na ganganci wallahi ina riga taka wata riga kai ka ta riga ina ma sai na sallake sannan adaliya mai tawakkaliya bayan